gan su a tuno da baya don tuna baya shine roƙo. Wannan shine goruba. In aka lura itacen goruba daban take, sannan kuma zai yi wuya a ce mutum shekara biyu wanda yake ci ya cin da 10 ko 20, amma da ke wani na isan 10. So wannan yana ɗaya daga cikin goruba, kuma akwai magunguna da yawa da yake ci. In muka je gaba za a ga akwai gwaiba ko gwaba, shi ma itacen gwaba da ganyensa da sauyinsa da sassaƙensa akwai magunguna da yawa da yake shi, bacin na yunwa da yake. In muka je na gaba za mu ga yalo ko gauta, ɗata akan ce ɗata ko gauta. To wannan shi ma bacin magani yunwa da yake shi ma akwai magunguna da yake abin da na acini da matsayin ciki da sauransu. Sai wannan da ake gani aka lura za a ga ya kusa bacewa a zahirin gaskiya. Yanzu in ya ina ji shi ne ma ya rage. Aka lura tsada da su kanya suna da masu bace. Kana shan shi na kai na ɗaurin su a abu ka ga yana ina ke. In muka je gaba za mu ga abin da ake ce mata ƙwaruru. A nan kuma yawanci aka ce gyaɗa ko ƙwarƙwara. To duk da akwai sunaye da yawa, shi ma yana ɗaya daga cikin abincin Hausawa na gargajiya. In muka je gaba shi ma ga yanan bello, saboda yanan kashi-kashi ne. Wannan shi ne yanan bello, ko zanen shi ma za ka yana da ban sha'awa. Bacin magani yawa shi ma akwai waɗansu dafa'i da ake amfani da su. Sai addu'a ko magarya. Magarya itacensa ko kuna ko yawa kuna, shi kanshi akwai abubuwa da dafa'i. Yanzu ba dai lokaci ya ƙure ba, akwai abin da zan yi a nan ba da mamaki da shi. To amma saboda ba an sa shi cikin abin nan bane, mu dai bashi haka. Amma akwai dafa'i da yawa ne ake amfani da shi. Nuna mana mu gani. Yanzu in na samu kamar guda 3 ko guda 7 na murza, in akwai makina nan sai na mai da shi bibi, zai kuma bibi. To ba ni sai cikin yaran ka cikin talakawan ko zai kuma bibi. To shi kenan. So in muka na albasa ce wai in muka duba nan za mu ga ɗan babban tanda hoce wanda ake cewa hoce. A duk ƙasar Hausa babu inda ake hoce, cikakken hoce ita a ƙasar Zamfara. Da kula da hoce duk ba mu san su ba a san wurare, amma nan zaga alhamdulillah cikin kaya gudun ba dan ka ci guda ɗaya. So yana ɗaya daga cikin abinci gargajiya wanda muke amfani da su har gobe. Balantana ya sami miya mai kyau, akwai kaji a ciki? A nan jiya mana gani. Ai ba ka jiya an gani. To shi gaba ko? To a guda nan. Yawwa, sunan aka duba wanda ke zamu ce zamananci ya shigo. Tuwon da ba mu sai shi a leda ba. Ko ba gaba ne? Marmala ake yi a cikin akushi. Ko in aka sa cikin akushi, a nan ne ya fi ja kuma da santsin da zai shige baki. So amma an shiga da shi leda kila ya kwana ma zai iya lalata. Amma akwai tuwon da zai kwana ya wani da ya koma ba a cikin da ake sa shi da miyan kubewa. Ga kula abincin ruwa, wanda wannan kamar da aka sani na faɗa nan a ƙasar Hausa, a nan aka fi yin kula. Kula sai sati a cikin ruwan da bai lalace ba. Abinci ne na matafiya da za a yi amfani da shi wajen daɗewa.